Malam Misbahu, ana ta magana akan crypto, blockchain da sauransu. Amma shi har yanzu dan baiwa bai gani a ƙasa ba. Shin anya wannan abin ba wai rufa-rufa ake mutane ba ko kuma akwai wani abu da dan baiwa yake mistake ne? Matsalar ita ce, dan baiwan Najeriya ya tsaya ne yana bin hali. Maimakon ya tsaya ya koyi skill. Blockchain din nan fa ba wai kawai a lanta koyin mutum ya shiga a ci riba ko a bada shine blockchain ba. Akwai matasa 'yan shekara 20 kananu wanda suna zaune a gida suna rubuta smart contracts kuma suna karɓar albashin $5,000 zuwa sama. Ma'ana in gaya maka da ruwan naira kusan naira miliyan 8 ko sama da haka duk wata a matsayin albashi. Suna zaune kuma a gida suna rubuta smart contracts. Kuma ba wani sihirin bature ba ne, ilimi ne kawai wanda har yanzu ba wanda yake bayyana wa 'yan baiwa. Burina bai wuce matasa su zo su shiga wannan course din ba. Idan ka shiga wannan course din, za mu koyar abin da ake kira da blockchain development. Za ka koyi building blocks na abin da ake kira decentralized finance. Mun sani cewa finance ya kasu kashi biyu. Akwai traditional finance shine irin su bankuna, insurance da sauransu. So duk waɗancan abubuwan da ake yi a traditional finance ana so a convert din su zuwa ga decentralized finance saboda mutane sun fi yarda da abin da yake transparent wanda yake a buɗe ba wai abubuwan da ake yin sa a ɓoye ba.